Yawwa! Wannan sabon salo ne al'umma. Gashi dai zan kaɗaiɗiyar budurwa mun aje ta. Duk wanda ya zo ya yana ta a 'yan kallo da ƙafiya mun sa mai kyauta. Kuma a cikin minti ɗaya da ka faɗi da ka yi mistake ɗin kalma a ƙafiyarka ka riga ka faɗi. To ku biyo ni, ku biyo mu ku sha kallo. Kai mugu ne wannan. Malama barka da rana. Ya gida ya kike? Ya jin daɗi ya kwana biyu? Ya haƙuri da rayuwa? Gaskiya kin shiga zuciyata kuma ina matuƙar ƙaunarki a cikin zuciyata. A kowane lokaci na yi bacci na farka ke nake gani a cikin tunanin ƙwarhin zuciyata. Saboda haka don Allah ki yi haƙuri ki karɓi zuciyata ki sa ta a cikin zuciyar ƙaunar ƙwarhin soyayyar kalaman so na ƙauna da zuciya ki take ba dariya a cikin rayuwata. Idan ba ke ba zan iya rayuwa ba har abada, na gaya maki a cikin farin cikin zuciyata zan iya kwanciya a gadon asibitin. Na kasa. Kot. Abin dariya. To, mu dai mun ce mai rabo kan samu.